Barka da zuwa tashar Hausa Arewa Top TV, tashar al'umma domin samun sabbin fina-finai gami da labarai da dumi su, wasannin kwallon kafa da kuma wa'azantarwa gami da nishaɗi. Kai dai ke da yar uwa ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Shugaban 'yan tada kayan bayan nan, wato shugaban sojojin tilastawa kai wanda aka fi sani da Shekau, ya saki wani zazzafan bidiyon da ya ɗauki tsawon mintuna 3, yayin da ya yi magana da Larabci, ya juya ya yi magana da Barebaranci, sannan kuma ya juya ya yi magana da harshen Hausa. Ya saki wannan zazzafan bidiyon ne cikin fushi da kuma barazana ga al'ummar Arewa, musamman ma ya saki wannan bidiyon ne akan wannan kisan manoma da aka yi, wanda har suka kai akalla kusan 110 da aka yi a nan Maiduguri. Ya saki wannan zazzafan bidiyon ne akan wannan kisan manoman da aka yi. To fa mai sauraro, dan Allah dan Annabi, muna so a danna mana subscribe sannan a danna mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da sauraron wannan labaran tare da kallon wannan bidiyon da Shekau ya sake da kuma barazana akan 'yan Arewa. A danna subscribe din sannan a danna ƙararrawan sanarwa kamar haka. Shugaban 'yan sojojin tilastawa kai masu yi wa gwamnatin ƙasa kutse, wato shugaban 'yan tada kayan bayan nan wanda ya shahara a nahiyar Afirka da ke maso gabashin Najeriya, wato Shekau, ya saki wani bidiyo ne wanda yake ɗauke da tsawon mintuna 3, yayin da ya yi magana da harshen Hausa da kuma Larabci har zuwa Barebaranci. Ya sake bidiyon ne dai akan manoman da aka kashe a Maiduguri wanda ta gabata shekaran jiya. Shekau ɗin dai ya saki wannan bidiyon ne cikin fushi da kuma barazana ga al'ummar Arewa, sannan daga bisani dai har kirari yake akan cewa su musulmai ne kuma aikin Allah suke yi, don haka yana kira ga gwamnatin Najeriya da kuma su Baba Gana Zulum, yana kiran su da su zo su yi magana da Allah, su saki tafarkin Yahudawa na mulkin mallaka suka mallake su, suke bibiyan su da harshen Hausa, su zo su bi mulkin, su zo su bi addinin Allah, su zauna akan tafarkin Allah, domin wannan shine zai kawo musu matsala tsakanin su da su. Idan kuma ba haka ba, su za su ci gaba da yakan gwamnati da kuma al'umma da wanda suka juyawa da addinin Allah baya. Maiduguri, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Shekau ne yake ikirarin cewa shi musulmai ne, gwamnatin Najeriya da mu kan nabi kuma muna so a danna mana kalmar dai ta matakar girgiza mutane. Ya za a ce kamar Abubakar Shekau yana ikirarin cewa shi musulmi ne, sannan kuma yana kiran al'umma ya sake cewa kafirai ne su da su dawo su Arewa Allah, musamman a cikin bidiyon da yake furci akan Baba Gana Zulum, kamar ce musu kafiri gashi farfesa amma bai san abin da yake yi ba. Ya sake hanyar addinin Allah ya koma yana bibiyan ƙasa addinin Yahudawa, kuma sannan yana aikata bayan nan wanda ya shahara a nahiyar Afirka, Yahudawa maso gabashin Najeriya, wato Shekau maslaha da shi. Ya saki wani bidiyo ne mutane sai sun bata farkin Allah tsawon mintuna 3, kuma ba haka ba suna akan magana za su ci gaba da yakan mutane da kuma Larabci har zuwa duba sun bi tafarkin Allah. Sake bidiyon ne dai kamar mai sauraro, kafin mu kai ga sake muku wannan bidiyon, muna so mu muku tambaya a cikin wannan gabata shekaran jiya namu, shin tsakanin Shekau da gwamnatin Najeriya da kuma barazana ga al'ummar da kai mai sauraro har kirari shin a cikin cewa su waye ne musulmai ne, kuma sannan su waye ne kafiran da Shekau yake kirari akan cewa ga gwamnatin Najeriya ko kuma ce gwamnatin Najeriya yana kiran su da su zo su ya saki wannan bidiyon ne cikin fushi yayin da yake fartawa kan cewa su Allah na taimakon mulkin mallaka da suna kan tafarkin addinin Allah, kuma sun san cewa sun gagari gwamnatin Najeriya, su zo su bi addinin Allah, dole ne za su ci gaba da kafa addinin Allah har sai wannan shine zai kawo musu matsala tsakanin ikirari ga sojojin Najeriya
da su za su ci gaba da yakan ba za su iya kama shi ba. Duk abin da suka ga dama su yi, domin shi ya riga da ya fi karfin su, ba ma su ba har iyayensu gwamnatin Najeriya. Kamar yadda yake furta cewa kun sake jin Fantami ya ƙara wani magana a kansa da cewa su sun san tabbas gwamnatin Najeriya kuma sannan sun fi ƙarfin kowa a Najeriya, musamman ma a yankin ne arewa maso gabashin Najeriya. Shekau ya ƙara furci akan cewa a bagarin don fasa shiga yankin kudu, ba wai yankin kudin bane ba sa shiga, da masu tun asali yankin kudu masashi bane a gaban su, so suke sun fara tabbatar da addinin Allah ya kafu a nahiyar arewa yana bibiyar addinin Yahudawa, kuma sannan yana aikata abubuwa irin na a nan ne dai muka kawo muku 'yan takaitattun labaran idan ana neman maslaha da shi wannan zazzafin bidiyon ba za ba yadda za mu haska muku wannan bidiyon idan kuma ba haka ba suna nan akan bakansu za su ci gaba da yakan mutane har sai mutane sun tuba sun mutu subscribe sannan an danna mana sanarwa idan mu ƙara ƙarfi tare da kai wani muna so mu yi muku tambaya a samu damar sauke muku kowane irin bidiyo a wannan tasha ta mu tsakanin shekau Hausa gwamnatin Najeriya da kuma mu al'ummar Najeriya da kai mai sauraro mana subscribe shin a cikin mu suwaye ne musulmai, suwaye ne kafiran da shi kawai